Assalamu alaikum mutane, yau zan ma abokina wasu 'yan tambaya ɗan kaɗan mu ji daga gare shi kan harkan ɗaukan soji da wannan kwa. Assalamu alaikum abokina, ya ne to? Dama wallahi a gari. Alhamdulillah. Ina so ne ma tambaya ɗaya zuwa biyu hakan. Ina jin ka. Kaman an ce muna a gari, ba ma an ce muna ba mun sani, ka nemi soji ba su ɗaya ba su biyu ba. Ana fidda ka visit. An ce ma haƙori ne. Ka ta yi difa, ka ta yi ka fidda haƙori ka dawo. An zo an yi soji ka yi a rifi an ɗauke ka. Za ka ɗauke ka aka ajiye ka list data. List data aka kira ka. Haka ne. Tikata na yi gudu. Na yi a rife. Na yi gudu na yi a rife. Aka zo gurin visit aka ce min haƙori na yana da karin. In ta yin hidda shi. Karanti. In ta yin hidda shi in dawo. In yi rekirtama. Na dawo na yi rekirtama. Aka ajiye ni list data. Bensank. 0.5 wani. An mini visit na haƙori na shiga na jini za a mini. Aka ce mu 11 ne. Dis ake ɗauka a mini soro. 10 person ake ɗauka. Karanti. Mun shiga mu 11 aka huda ni ne aka ce ni ne darne. Aka ajiye ni a list d'attente première position. List d'attente. Bandredi aka yi rekartama. Dimash aka kira ni na ta yi difa. Dimash na ta yi difa. Aka mini visit lendi. Lendi aka mini visit. Mai lokacin ni ban san wani galon ba ban san wani waye ba. Wani letana ya zo. Da muka ta mana Visit. grade appellation letana ya zo. Ya ce a sake ma yaran nan visit. Saboda kar su ta yi santar a sake hudda su. Aka ƙara mu. Aka ƙara mini visit. Na ransa da Allah visit biyu aka mini. Banda na mai nima da ka ta Banda na mai nima da na ta visit biyu aka mini. Na ransa da Allah daga Allah babu wani. In ƙarya nake Allah ya kashe. aka ce lahiya lau ka wuce. Aka ce lahiya lau na wuce. Na ta yi nyami. Tundubiya. Uy. Wajen watan 5 muna zaune yau ne gobe ne. A can Tundubiya? Bai wuce sati ba za a bada. Za a ba mu tire aka mana visit. Aka mana visit. Visit kin da aka mana babu jini babu tsari. Babu jini babu tsari irin visit ne kawai gashi nan ana kawai visit ya jikinka ne kawai za a maka visit. Babu jini babu tsari. Aka mana visit. Aka kira list. Aka kira wanda aka huda. An huda mu an kira an ce an huda mu. Yanzu mu an huda mu a lokacin da aka huda mu akwai wanda ba ma gaya musu cutansu ba. Saboda gaskiya ina ɗaya daga cikinsu. Ko? Ni jira ne nake damar lokacin da za a sallame ni zan tambaya akan dalilin me yasa aka huda ni. To ai Allah ya sa kafin lokacin ne ya zo. Sai aka samu wani mai irin ɗabi'a ta. An zo ɗaukan shi. Sai ya ce shi fa bai san me dalilin da yasa aka huda shi ba. Ko ni litana a can. Sai kiraye ta ita majorkin da take mana visit a cikin infirmary. Sai ta ce kowa a koyi farafkin shi duk wanda bai yarda ba a kawo shi nan mardi a gaya mishi. Mardi mun ta yi za ta gaya mana. Muna shiga ta ce mini aina hidda haƙori. Maganar da ta hara mini aina hidda haƙori. Na ce na hidda haƙori sanadiyan da ya sa ban zo bin tikata ba. Sanadiyan akwai haƙori ne. Kuma yanzu na zo bin san ka an ce mini na hidda haƙori. To me ne ake nihi da likuwa kenan? Gaskiya magana na abun duba ce. Lega, don Allah lega, muna son soji. Ba don wata manufa ba ce, don ƙasa ce. Mun san da ana kashe kuma duk da haka muna so. Me yunkurin nan da kai a kana so an kashe maka jiki an kai ka har wannan lokacin da an huda ka, me kake tsammani? Ba ku duba wani yanayi da rayuwa da za mu shiga. Iyayenmu sun bar mu muntai suna mana addu'a. Kullum. Wata 5 ba kaɗan ba ne ba na. Ba kuma san yadda iyayen kun san dai rayuwar soji da iyayenka da kumba da menene za su tura maka gari da menene da wane ne ka yi jere. Amma yau a kira iyayenka ce an huda ka. Me iyayenka za su ce? Menene muke so a soji? Kasar ce ba kawai muke so mu kare. Bacin ita babu wani abu. Dukkan ku an fudda wani an sa wani duk ƙasar ce dai. An hudda wani an sa wani. Kuma an hudda mu kuma wasu ne za a sa. Garanti. Na menene da me suka yi mu? 'Yan ƙasa ne mu ma 'yan ƙasa ne.
dukan ku ko don ku ba ku da manya ne. ina ji a jikina wanda ya gudu ya yi son soji akan wanda aka kawo bai gudu. Gaskiya ne. Soji haka ne shi. Amma me duk da haka ba mu taɓa karaya akan cewa ban mu sake yi ba. Amma dai ku sani akwai a garin fudde-fudden nan akwai masu ƙananan zuciya wanda za ku iya fudda su faɗa wani hali. Wannan gaskiya ne. Ka ɗauki ka wani ko a ce yana zaroji ka hudda ya sirtu kamar irin namuna muna a zaroji muke. Gaskiya difa. Ka kama ka hidda ni ba soji ba ni ba sibil ba ilimin ya gani dai ba zai bar ni. Garanti ne don ɗaukar ma wasu akin sun da. Don ɗauka yanzu akwai lafili faron da aka taɓa hudda su an zuwa an ɗauke su an kashe su an yanka su ba wai farko bane ba wai na farko bane ba an taɓa yin shi amma ina ba an hudda nan mu nan in kai rekattama ma baka samu ma ana ya kashe ka. Garanti. Yanzu ne ma abin ya sauki da yayan mu ba su ma iya rekattama amma yanzu zamani ya canza muna dan yi dai da dan tsoro dai ana tsoron su ana yi kuma bai hana ba za mu daina yi. Don haka gaskiya muna so a duba mana wannan al'amarin ya kamata a ce nan ɗauki mutum an ɗauke shi. Gaskiya baba ya kamata a duba wannan abu. In an bar mutum an bar shi baiwa soji ne mini bizit ya ɗauke ni kuma a ce an kai ni can kuma soji ne zai mini bizit kuma ya fudda ni. Sanamin fadi sans ina yakon na bari ina neman kuɗi na bari da baki ɗaya da na dawo babu na filifar kuma haka nan ne muke daga mai ekol sai mai neman kuɗi ko ma mai kake dai ka bari ka tai soji da ka dawo babu shi kwantar 0-0. Garanti. Sai ta Allah. Ya wannan magana gaskiya a mana partajin ta har zuwa babanmu shugabanmu Abdulrahman Chani. Ok mutane muna so muna partajin bidiyon nan da Allah kun san dai ba mu taɓa yi wani bidiyo akan muka yi magana ba wannan shine na fari muna so a muna partajin shi da Allah kai har inda muke so. Ok godiya muke.